Sadiq Mazaje on the beat. Gyara zama a kan karagarki sarauniyata, ban gaji ba da dakon kaunar ki bare na huta. Aiko wani lokaci san kina aiki a zuciyata, tabbas ko agogo idan ya biya maki zai jigata. Matsayin kyarina idan na faɗa duka an kaji ni, sai mamaki yawa wasu sai sun karyata ni, domin ya zarce tunanin duk mai tunani. Aiko banna aka ganki a duba za a ganni, in kin manta ki tunana kin bani gida wata rana, harin kiki kace na zauna ai tare da ke nake kwana. Masoyiyata duk abin da mutum ke so da gaskiya, ko bari kusan kashi yana tare da shi a zuciya. Bare ma ne yadda nake son ki so bisa soyayya, nake kwana a rakiyar na saba da ki tausaya. Ga dai na saba da ranki in kika ce na bari akwai taraliya, ko dan nisa ban so na yau da ke balle rabuwa da ke sarauniya. Har bayan rai na yarda in tare a ranki komai wuya, nan ma ya ishe ni na more rayuwata ta duniya. Ai da kwana dubu a duniya kada kwana guda a rai, duk mai yin so ya san da kun yi cire sarai. Ai wanda ya ce a so shi bai iya fansar da rai, saurayi ko budurwa duk wanda ya zafira a koraye. Suna bukatar jajircewa a filin daga, masoyiyata a sanki babu neman burga. Karfi na sanki shine ya sa na jajinga, babu duba ja bai ko da zan kara da goga. Ki gyara zama a cikin rina ɗaya mana, ki abin da kike so ba ne magana. Ina ki ne ba baki kaina, na fahimci kina ƙaunar farin cikina. Ai sarauniyata duk sanda na zo fira a fadarki, babin da yake raka na gida face kalamanki. Sautin tattausar muryarki na bani mamaki, har kukan dade